ban taɓa ganin ka unguwar su aboki na ba. Ka taba gani na? Malam ya harkoki dai. Harkoki sai hakuri da Kwanaki ina zuwa unguwar ku. Ni ma kawai dai na ganka ni ma dai a unguwar. Aboki gare ni a can. Haka ne. Malam ya fama da wannan tashin hankali na ƙasar nan da yayi yawa. Sai hakuri wannan. Zai ka saurari gidan rediyo ne? Na saurara Ba ji abin da aka yi ba. Ya karan jiya ma aka ce zuwa karfe 10 akwai tayyarori sun ba zai jirgin sama kai nake so in ce. Wannan yan Sudan ne suke ta tayyara ko ba haka ba? Haka ne. Jirgin sama sun yi hadari an samu hadari kaga nan na America ne suke bi ta nan kana ji daga na kasar China ta nan suke bi. Daidai ungon Malam Shehu ta nan suke wuce. Ko ba haka ba? Haka ne. Kana ji